بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina mana barka da zuwa irin wannan lokaci wanda muna nan a ƙarshen watan Sha'ban, wanda muna dosan wato watan Ramadan. Sanin kowane musulmi ne watan Ramadan wata ne da Allah madaukakin sarki ya farlanta mana azuminsa ga duk wani musulmi mai hankali, balagagge, mai lafiya, mazauni wanda ya kubuta daga dukkan abin da zai hana shi wannan azumi. To wannan azumi, bayan mun yadda farilla ne, wajibi ne mu san hukunce-hukunce da suke tattare da wannan azumi, na wajen wato kudura niyyar azumi a daren farko a cikin dararen watan Ramadan, domin hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu azumi ga wanda bai yi niyya cikin dare ba. Sannan kuma wato mutum ya kiyaye abin da zai bata masa ladan azuminsa na maganganun da basu dace ba, da fada, da ƙarya, da makamantansu. Sannan kuma mutum ya zamanto ya kudaitu ga dukkan alkhairi na wannan wata na Ramadan, wanda zai taimaka masa domin samun rubanya ayyukan alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa sahabbai barka da zuwan Ramadan, yana cewa wata Ramadana ya gabato, watan da ake bude kofofin aljanna a rufe kofofin wuta. Kuma a ɗaya hadisin yake cewa idan kana awwala lailatin min Ramadan, idan daren farkon Ramadana ya shiga, a daren farkon ma futihat abwabul janna wa ghulqat abwabun niran, za a kulle dukkan kofofin wuta, a bude dukkan kofofin aljanna. Sannan kuma mai shela zai yi shela cewa ya kai mai son alkhairi ka gabato, ka zo ga lokacin alkhairi ya zo. Ya kai mai neman aikata sharri, kada ka aikata sharri, ka takaita, wannan ba lokacin sharri bane. Kuma Allah madaukaki yana da waɗanda yake yantar da su daga wato wuta, waɗanda da an rubuta su yan wuta ne, amma Allah yana yantar da su zama yan aljanna tun daga wancan lokacin farkon Ramadan har zuwa ƙarshen Ramadan. To ana buƙatar musulmi ya himmatu, ya tana da kansa don bautawa Allah a cikin wannan wata mai albarka, sannan ya tana da kansa wajen taimakawa waɗanda suke da ba su da hali, idan har Allah ya yassare masa abin da zai iya taimakawa ƴan uwansa gajiyayyu ko nakasassu ko mabukata, a tallafa musu gurgurdan abin da Allah ya sauwaka a wannan wata mai albarka. Domin hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato yake cewa a ciki, duk wanda ya baiwa mai azumi abu ya bude baki da shi, to yana da ladan azumin wannan mutumin. Sannan kuma ana so mutum ya yawaita istighfari da addu'a, neman ƴantuwa daga wuta, neman biyan bukatunmu, neman gafarta zunubanmu, domin wannan wata damina ce ta mai imani, lokacin da mutum zai ribance shi da ayyuka na alkhairi, wanda ana so mutum ya samu lokaci na karatun alkur'ani mai yawa, domin wata ne na alkur'ani, a cikin aka saukar da alkur'ani. Magabata sun kasance idan Ramadana ya shigo sukan wato bar karantar da sauran ilimi, duk za su fuskanci karantar da alkur'ani ko karatun alkur'ani da mudarasan alkur'ani, kamar yadda yawanci a makarantu ko masallatayya ko anguwanni ana karatu na alkur'ani wajen tafsiri da sauransu. Saboda haka muna fatan mutane za su himmatu a cikin wannan wata wajen aikata alkhairi da rage barna, da kuma addu'a ga al'ummarmu da ƙasarmu da halin da ake ciki na irin waɗannan fitintunu da cututtuka. Allah muke roka ya kawar da wannan fitintunu a doron ƙasa, wayanda suka jikkata kuma Allah ya yafe musu, ya gafarta musu, wayanda suke raye kuma Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma muna roƙon Allah ya kare lafiyarsu. Wannan lokaci ne a gaskiya wanda ba kowa ne zai samu daman alkhairi ba a ciki. Da yawa mutane sun riga mu gidan gaskiya kafin lokacin, amma gashi yau ya wanzar da rayuwarmu, Allah madaukaki ya wanzar da rayuwarmu, ya kamu wannan lokaci wanda muna shirye-shirye na Ramadan. Lakin a har yanzu din ma ba a san waye zai riski Ramadan, waye kuma zai koma ga Allah kafin Ramadan ba. Allah muke roƙa ya sa mu cika da imani, ya gafarta mana, ya gafarta malumanmu da iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Kasar mu mu mata addu'a Allah wanzar da ita lafiya, shugabannin mu yi musu addu'a ta alkhairi, mu yi musu fatan alkhairi domin aikata alkhairi. Allah ya datar da mu da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik
ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.